Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa barkanmu da zuwa wannan channel din mai tarin albarka mai suna Hausa Tech Team. Yan uwa Hausa Tech Team channel ce wadda haɗaka ce ta ɗimbin masoya wanda kuma ta ɗimbin masu ilimin technology da sauran makamanta. Haka ne aka haɗu aka kirkire ta wadda za ta amfane ku ta amfani kowa da kowa. Dan uwa idan bako ne kai ko bakowa ce ki a cikin wannan channel din tamu mai suna Hausa Tech Team, muna roƙon ku da ku yi mana subscribing da sharing domin sauran yan uwan mu su amfana. Kuma wannan channel din tana ɗauke da kusan YouTubers fiye da 20 wanda za su kawo muku darasi a kowane C++, programming, Java, Android track da sauran makamanta haka duka da abubuwan da suka shafi matsalolin mu na kwamfuta ko wayanmu na Android. Wannan shi yasa na ce muku da ku yi subscribing ɗinta domin ta fi kowace channel a duka ɗin Afirka ma amfani, saboda abubuwa ne da dama wanda za ka gani ana kawowa a ciki. Bidiyon mu na yau dogon bidiyo ne, ba dogon bidiyo bane. Za mu yi bayani akan Instagram kamar next bidiyon mu da muka taɓa yi akan updating na color, yadda zaka canza ma wurin chatting ɗinka kala da sauransu da muka yi a baya. Idan baka kalli bidiyon ba ka duba a Hausa Tech Team, bidiyon na farko ne, shine za ka ga yadda za ka kalla sai ka kalla. To yau ma mun zo muku da wani sabon updating da Instagram ta kawo wanda za ka gani wasu sun tambayan mu akai, shi sa muka ce bara mu fito mu yi bidiyo akai, kasancewan abu ne mai matuƙar amfani. Dan uwa kamar ka sani, idan baka yi updating na Instagram ɗinka ba, kasancewan ko ka gaba ta baka abin ba, ka je ka yi updating na Instagram ɗinka. Kai tsaye da zaka yi updating na Instagram zaka zo ka taba Google Play Store kamar kake gani anan. In ka taba Google Play Store ka ta bude maka kamar haka, sai ka taba Instagram. Kawai na yin Instagram sai ka yi searching. Bayan ka kapta searching kamar kake gani za ka ga Instagram ɗinka anan ga ta fito anan haka. Sai ka kapta mata, sai ka taba sunanta. Kana taba za ka gani kasancewa mun yi updating din tamu, sabon updating muka yi, sai ka zo ka taba updating. Idan ka ga ya bayyana maka da updating anan, kai tsaye mu namu da ke already yana nan lafiya, kai tsaye shikenan san fita. Okay, wannan shine Instagram dina. Bayan na shigo Instagram dina kamar kuke gani, wannan shine Instagram dina na Tanimu 1TB. Okay, a da in kuka dubi tsarin da ke cikin Instagram, wannan sune Instagram ɗinmu. To, a da kuka dubi tsarin da ke cikin Instagram, barana mai ita fara face yadda za ku fahimci komai. Ok, normal. Yawwa, da in ka dubi yadda tsarin Instagram yake dan uwa, za ka ga a nan wurin wani dan alama shi ne mai dauke da bidiyon nan, shine updating din da ta yi. Kuma a da wannan plus ɗinkin ita ce aka yi malakabi ta zo nan wajijan. Kun ga yanzu sai suka ɗauki wanga alaman plus ɗin, da plus na nan sai suka kawo wanga alaman bidiyon, sai suka maido plus ɗin zuwa nan wurin. To wannan shine muhimmin bayanin da muke samu muku, wanda kuma za ku amfana sosai da shi. Kai tsaye wannan plus ɗin me take nufi? Yanzu zai dinga baka dama ka kalli wasu bidiyo ka ne a cikin sauki idan kana da bukata, madadin da sai ka zo wurin sacin nan ka yi sacin na bidiyo ka dinga kalla. To kun ga yanzu kai tsaye za ka taɓa nan domin ka kalli wani bidiyon ka. Anan za ka zo ka kalli bidiyo, kuma idan kana son kai ma ka yi naka bidiyon ba tare da wani bata lokaci ba, za ka zo sai ka yi bidiyon daga nan idan kana da bukata. Sannan yadda za ka yi uploading naka na posting ɗinka shine sai ka zo ka taɓa wurin nan da kake gani a sama plus ɗin nan hintana, ga plus nan sai ka taɓa ta. Bayan ka taɓa wannan plus ɗin, anan zai baka daman ka yi creating na posting ɗin da kake da bukata. Misali a ce wanga foton nake so na yi posting. Bayan na taba nan, kai tsaye sai ka zo ka taba wannan dan aran da ke gaba shi anan. Kana taba shi kamar haka, zai baka dama ka canza kala idan kana da bukata ko makamanta haka. Zai zo sai na taba alaman dan aran. Bayan na canza kalan kamar haka, zan taba wannan kibiyan da ta yi gaba. Bana na bar shi haka, sai na tafi nan. Bayan ka tafi za ka zo ka sa suna, masa sabon application ɗinmu na Hausa Nobel. Kai tsaye idan kana da Instagram, Facebook ko makamanta haka, idan Instagram biyu gare kana da feji kamar yadda maka koyar da yadda ake bude feji, sai ka kunna alama wanga fejin naka. Wanga postin naka zai je a postin din channel din Instagram ɗinka, kuma zai shiga a ɗayan pejin ka na Instagram. Kaga kai postin ɗaya amma ya rabu zuwa kafa biyu.
idan kana da Facebook kuma dan uwa sai ka zo kai connecting da Facebook ɗinka a nan sai ka kunna kamar haka kun ga ta hau. Idan kana da Twitter sai ka kunna Twitter. Kasancewa mu Twitter ba ma Twitter ba na yin ta na goge account ɗina ba zai yi connecting ba, wannan cirbo ɗin ma shi ma za ka kunna. Bayan ka kunna kai tsaye sai ka zo sai ka yi posting ɗin wannan posting ɗin kun gan shi a Facebook ɗina Hausa Films kamar kuke gani zan kunna haka. Ina kunna shi wannan posting ɗin kai tsaye ku tsaya ku ga ya kammala. Bara na gani na kammala. Wannan shine page na Instagram, ga mai bukata zai iya searching Tanimu1tv page. Kun ga hoton nan har ya bayyana anan ko? To kar ku damu. Yanzu bara ku ga mu je mu shiga cikin Facebook din mu kamar kuke gani. Wannan shine Facebook dina. Bayan na shiga Facebook dina zan zo na taba gefe nan wurin page kun ga House Films, wannan shine page na kamar kuke gani. Bayan na zo anan wurin zan zo kasa. Kun ga ina yi kasa ba gani? Yawwa. Matsalar network gare mu kaɗan. kun ga feji na yana da mabiya 75,000. kai ma dan uwa kai kokari ka je kai lakin domin ka kasance ɗaya daga cikin mambobin nan. kun ga postin din da muka yi a can shi har ya zo anan. Shikenan hanya mafi sauki da zaka iya wannan shine karshen bidiyon mu. Idan bidiyon ga amfani ku muna roƙon ku da ku taba mana subscribing da sharing domin sauran yan uwan mu su amfana. Mun gode da kasancewanku a House Tech Team domin amfanin kowa.